Alhamdulillah, Lilin Baba da amaryarsa Ummi Rahab sun je dubiya ƙafa da ƙafa har asibiti wajen Adam A. Zango. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani bidiyon labari wanda ya ɗau hankulan mutane matuƙar gaske. Kan zuwa dubiyar Adam A. Zango da su Lilin Baba suka yi tare da amaryar tasa Ummi Rahab suka je domin duba shi. Wanda yanzu haka babu wani abu da yake yawo a social media face wannan bidiyon na mawaƙi Lilin Baba da amaryar tasa Ummi Rahab inda suka je duba Adam A. Zangon har asibiti, wanda jama'a da dama ke ta masa addu'ar Allah ya ƙara haɗa kawunansu. Tabbas wannan abin da mawaƙi Lilin Baba ya cancanci a yaba masa da ya ɗauki matarsa suka je dubiyar jarumi Adam A. Zango. Sabida idan aka kalli abin da ya faru a shekarun baya da suka wuce, wanda aka dinga dambartuwa kan lamarin Adam A. Zangon da kuma Ummi Rahab ɗin kafin auren nasu da Lilin Baban, wanda har aka yi auren abin bai daɗi ba, wanda sai yanzu katsam aka hangi wani bidiyo da mawaƙi Lilin Baban suka je har asibiti domin duba Adam A. Zangon, inda ake ta masa addu'a haɗe da fatan alkhairi da kuma Allah ya tashi kafaɗin Adam A. Zangon. Shin wane fata za ku yi wa Adam A. Zangon da kuma shi Lilin Baban? Muna addu'ar Allah ya ƙara haɗa kawunansu. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. To ga bidiyon dai ku kalla. To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Tabbas mawaƙi Lilin Baba ya yi cancanci a yaba masa, duba da yadda ya ɗauki matarsa Ummi Rahab suka je har duba Adam A. Zango har asibiti. Tabbas dole wannan bidiyon ya ɗau hankulan mutane tare da kuma fatan alkhairin da za a yi masu. Tabbas duk wani masoyin Adam A. Zango da kuma Lilin Baban za su so ganin wannan bidiyon da kuma wannan ziyarar da suka kai wa Adam A. Zangon. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel din tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne idan kai da zarar mun ɗora labari zai zo gare ka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi. Ku bayyana mana ra'ayinku. Shin kuna ganin abin da Lilin Baban yayi ya cancanci yabo?